Amma kuma nayi mamaki da kace mun duk da dai mutuwa ba abun mamaki bane kanta amma dai gaskiya dai wannan abun ina tunani ba gaskiya bane ah to kuma gashi nan wani website ne ba suka post ka hoton shi nan madagwal ya rasu saboda haka ni yanzu zan watsa in samu viewers in samu subscribers in samu likes in samu comment yanzu ma tasha na tai bindiga tai fashi in samu yan canji ai aikin kenan gaskiya abokina ina raba ka kada ka aikata wannan abun wallahi abu ne mara kyau bai kamata kuna yada jita-jita ba ka bari sai kaga abu a zahiri sannan ka yada shi wani jita-jita ga abun nan an kana gani an yi posting ni ma zan yi reposting ka ce wani shikenan oh ya baka shawara ne to assalamu alaikum ah mun zo alaikum assalam ka ga haboki na fata da hadiya da maginka da maginka ya aka jini mutumin lafiya kallon ba na ji an zuwan ka kai gaskiya ko labari ne na gani yanzu zan yi posting kasan ni dan watsa labarai ne labarai ne daga karam BBC ne madagwal ne Allah ya mai buda ya buda shin nake so in yi posting yanzu nan in samu viewers wa kace madagwal madagwal yanzu nan madagwal da shi sauke na a bakin titi kana ce mu madagwal ya mutu kai wani irin mutum ne madawallin ne yaji yake kawo mutu yanzu muka rabu da shi kai wani irin mutum ne kai wani irin alkairi a rayuwa ni dai sai na yi posting sai na yi post dakata abin da nake so in baka shawara kaga wannan abun daga nan sai nan kada kuskura ka daga wannan abun ya kara zuwa wani guri wallahi sai na yi posting wallahi sai na yi posting dakata haka da yace ko bari zan kira madawallin yanzu kira shi Kirashi da wallahi ka kirashi abin da baka sana ke gadama ko kuwa kirashi ko to zan kira madagwal wallahi muddin kuma mu gane cewa madagwal bai mutu ba kaga wannan rijiyar wallahi sai mun saka ka a ciki rijin wallahi sai ka shiga ka tsaya da Allah wa sanar tsaya kawai ka bari mu haka shi a ka fashi irin kuma masu yayyada abubuwan da baka gani baka ji ba da Allah bulbul a da kai tsaya zan kira shi da Allah bulbul da please wallahi sharri raken nan ne kuma na aji rake wallahi rake da ba wannan abu wallahi da jama ka shiga cikin ai ba wai na gaba shi kada yake sharri raken ba sharri raken nake yin kariyan mana wallahi da zurfi kuma ban yi aure ba dan Allah la Allah buka ka kira shi zaka shiga ne ai zaka kai abokina da Allah ka amint mu cire mu sai mu tsoma shi ta kai da Allah brother please my brother please wallahi subutul kalam ne subutul kalam subutul me subutul kalam shi yasa nake wannan maganar wallahi okay da ka share ke subutul kalam ya kuma subutul kalam ne kuma na ajiye ka daga cikin mu kai mana da Allah brother please wallahi nake so da kai ka bari idan ya shiga dije gobe ba zai kare irin wannan wallahi saboda ya da jiji da Allah brother please da Allah ku yakuri wallahi bazan sake sawa ba ina so in gargade ka wannan shine na farko shine na karshe nagode kai shine na farko ne ka bari insha Allah saboda gobe kada ya kara wallahi mummunan magana ce Allah ku ka bace abu da wallahi bi sur'a wallahi la azana adari la adari ka san da Allah gobe ya kara gobe ya kara wallahi kallani nan Gobe kalam ne. Gobe ka kara. Thank you. Thank you. Astaghfirullah. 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 Allah ya sabu da ta. Astaghfirullah. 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 Warku. Wallahi na ga yamma. Abin da ake tafama da shikenan. Ko ina mutun da yazo na da ya dan samu rake. Ko he ta zuba.